ka kalli duka videos ina har da videos ɗin sauran mutane waɗanda suke yin bayani akan scholarship, ka bi duka matakai da nake bayani akai na rubutu, ka yi duka ayyuka tukuru da ake domin gina kai da nuna bajinta da kuma gwada cewa mutum lalle zai iya, ka yi duk wani abu da ake iya yi wanda yake ba da dama ko yake ƙara yiwuwan samun scholarship na mutum, amma kuma kash ba ka samu ka yi abin shiru. To wani lokacin fa dawowa za ka yi ka duba kanka, ba a koda yaushe ba, amma a wani lokacin abin da ya sa ka ga cewa shiru duk irin wani abubuwan ka nema ba ka samu shi ne mai yiwuwa a shafukanka na sada zumunta, walau Facebook, X, TikTok, Instagram da sauransu, ba abin da kake yi sai bambadanci ko kuma dagewa akan magana wanda kai kanka ka sani cewa ba da gaske bane, amma ka dage kawai saboda wani abu da zaka samu, sai nunawa kake ta abin kamar da gaske ne, ko kuma kana ta cin zarafin mutane saboda nuna nakasa ko kuma jinsinsu, ko kuma cin zarafin 'ya'ya mata da cin mutuncinsu da nuna cewa kamar su ba bakin komai suke ba. Duka irin waɗannan abubuwan idan mutum yana saka su a shafinsa na sada zumunta ko kuma an gano shi da cewa wayannan abubuwan yake yi, yana sa mutum yayi wahala mutum ya samu scholarship ko wani dama wanda ake bada shi a hukumance a duniya wanda yake buƙatan gasa, domin kwamitoci masu bada admission da scholarship suna yin nazari da bincike mai zurfi akan mutum ta hanyar duba social media sa da sauran abubuwa kafin su bashi admission, kuma ba sa so su bawa mutum wanda a fili mutum ne wanda baya son gaskiya kuma bai da ɗabi'a mai kyau, don haka sai a kiyaye.